gidan zarran din nan ce. Halima, wance ke zama wallahi da suna isuwa wurin ne a tsaye da ta wallahi kadar gidan waje kada ka sai na mata magana Abokina kada ka sike idan kai sikin da kai ko ka jawo kanka. Kai kale shi can da Allah. wallahi ko su wani sabu da su wallahi in suka suka ne zama iska wallahi. Shike. wanda yake zai Ya mala zaka saka ta gaba gare ni. yan mata lamba ki nake so mara An mare ta. ke kisa ko ni waye Kaɗan gidan waye an mare ta. Rana ta da Allah. kalli fa wannan yariya da mari na take fa kai kai ku kare ni da ya kai Allah kare ni da ya ya kike da ta haka dan kaga ta mare ni Ya hakuri ya hakuri. ne jawo kai na bi Duka ma kada ai yana neman yawa yariya tana da ya kamar kuma yana da ya ta haka ka bar shi san suna ba wallahi suni sai ni ce kai ja mu kai na ka san shi ba kawai shi kenan kai. da Allah kare ni wannan yawa bar Allah